kasuwa da sauran kamfanoni da kuma inda ake cinikayya a ci gaba da karɓar tsofaffin kuɗi domin sababbin kuɗin ma babu su. Saboda haka muna roƙon ku ci gaba, kuma duk bankin da aka kai yake karɓar tsofaffin kuɗi, wato mutane su yi asara kenan, a kawo mana sunan wannan banki. Dama kuma mun sa kwamiti yana zagawa, duk bankin da muka samu ba zai karɓi tsofaffin kuɗi ba domin ya sa mutane su yi asara, talakawa su yi asara, 'yan kasuwa su yi asara, mata su yi asara, matasa su yi asara. To za mu soke wato certificate ɗin wannan banki. In kuma mun soke certificate ɗin wannan banki, to ba su da iko su yi haba-haba a wannan guri. Za kuma mu rushe wannan banki, za mu zo mu yi makarantu yadda za a ƙara ilimi a kansa. Saboda haka mun ba da umarni a ci gaba da haba-haba tsofaffin kuɗi domin babu sababbin kuɗin. Kamar yadda kotu ta ce, kotun koli na Najeriya ya ce abinda gwamnatin tarayya ta yi ba daidai ba ne, su jira a ci gaba da yadda aka saba haba-haba da tsofaffin kuɗi da sababbin kuɗi, a ci gaba da wannan har sai lokacin da suka yanke shari'a akan ƙarar da muka kai. Amma duk da haka gwamnan bankin Najeriya ya fito ƙarara ya ba da umarni, ya ƙi bin umarnin kotun koli, ya ce kada a karɓi waɗannan kuɗaɗe. To mu muna jan kunnensa, Najeriya ba ƙasarsa ba ce, ba shi ne shugaban ƙasar Najeriya ba. Duk da mun san akwai masu faɗa a ji wanda suke zagaye shugaban ƙasa suka murɗe wannan abubuwa, talakawa suke wahala. To mu dole ne mu faɗi gaskiya domin ba za mu da wannan ba. Saboda haka duk bankin da bai karɓi tsofaffin kuɗi ba za mu soke certificate ɗinsa. Duk kuma mai ciniki wanda ya ce ba zai karɓi tsofaffin kuɗi ba, to za mu rufe wannan guri kamar yadda muka yi a wasu wurare kwanakin ba. To jama'a assalamu alaikum. My dear